Mizbah, Episode 59, Episode na 59. Ta ci gaba da cewa, iya zamana da muka yi, ina neman yafiya daga gare ka, kuma ni ma na yafe maka, kamance a rayuwarka ka taɓa sanin wata Bahijja balle Mizbah. Hakan nan daga yau yanzu zan manta da na taɓa auren wani wai shi dini. Sai dai darasin da ka koya min a rayuwa ba zai taɓa barin ƙwaƙwalwata da zuciyata ba ko da daƙiƙa ɗaya. Tana gama faɗin haka ta juya ta tafi, ya bi ta da kallo, zuciyarsa cike da fushi da tsananta, tare da faɗin gaskiya kika faɗi, musamman a kalmar soyayya, sai fitina da bala'i da ɓacin rai. Farida da na yi soyayya da ita a rayuwata ta jefa rayuwata cikin bala'i da ɓacin rai, har na yi da na sanin soyayyar, na tsane soyayyar, na tsane ta, na cire ta a raina, ke da na so, har nake jin ban taɓa son wata irin ki ba, na ji ashe da shirme nake, ba son Farida nake ba. Mizbah ita ce so na, ita ce shauƙi ta, Mizbah ita ce rayuwata, amma daga ƙarshe sai da kika ƙuntata rayuwata. Farida ta ji, sai da ta rusa rayuwata saboda son kanta, ke kuma kika yi min rashin fahimta, kika ba ta dama, kuka haɗu da mahaifiyata da nake so, kuka ƙuntata rayuwata, ba tausayi ko kaɗan a zuciyarku, kowa sai son kansa, Allah kuma ya hana kowa irin wannan soyayya taku. Ta ji abin da ya ce, ba ta saurare shi ba, ta wuce ta samu Babu Andi, ta ce, tasi mu har haɗa kaya, yanzu za mu bar garin nan. Ba ta yi mata musu ba ko wata tambaya ba, saboda duk abin da suke yi a kunnenta, don haka shiru ta yi kawai. Suka shiga haɗa kayansu, yayin da Dini ya ɗau motarsa ya bar garin cikin ɓacin rai, ko ina ya nufa shi kansa bai sani ba. Haka Bahijja suka tafi ba tare da sun yi wa kowa sallama ba, sai airport sun yi sa'ar samun jirgin Lagos. Haka Dina har Bahijja suka bar garin Kaduna cikin mummunan ɓacin rai, tsananin fushi tare da haushin juna da tsanar juna. To, tun da Bahijja suka isa Lagos ta kasa zaune da tsaye, aiki ma ya gagare ta, ba abin da take ji a ranta da zuciyarta illa ta nesanta kanta da Dini da duk wani abu da zai tuna mata da shi. Asibiti da marasa lafiya suna tuna mata da shi, haɗuwarsu yadda suka shiga rayuwar juna, wanda hakan ba ƙaramin ƙona mata rai da zuciya yake ba. A wannan lokacin hankalinta da tunaninta baya tare da ita, tsananin fushi da ɓacin rai ya maye gurbinsu, don haka ta ci gaba da aiki da su maimakon tunaninta. Kafin su Dini su dawo, sai ta kwashe kayanta na sawa da wasu ‘yan ƙananan abubuwanta na amfani ta koma gidanta. Hakan bai ba ta kwanciyar hankali ba, har sai da ta ji ta yanke shawarar barin garin. Duk yadda ta kai ga son asibitinta da aikinta ya gagare ta, duk da tana ƙoƙarin nuna ƙarfin hali da nuna jarumta. Wannan lokacin shi ne mafi rauni a rayuwarta, wanda har sai da tsanar kanta da tsananin fushi da kanta ya kama ta, duk faɗan da fushin da haushin da tsanar duk ta mai da shi kanta, saboda laifinta ne. Ita ta janyo wa kanta ba kowa ba, da ba ta saki zuciyarta Dini ya shiga ba, da bai kai ga aurenta ba, balle har hakan ta faru. Shauƙin so da daɗin baki na namiji ya kwashe ta ta rusa rayuwarta. Tun da take a rayuwa ba ta taɓa kasancewa cikin tashin hankali da ƙunci da uƙuba ba, sai a gidan Dini. Amma duk da haka abu ɗaya ta yi imani da shi, ƙaddararta ce wadda ba za ta tsallake ta ba. To fa cikin wata guda ta nemi masu sayan asibitin ta sayar da ita, ta tattara komatsanta, ta kalli Babu Andi ta ce, to, yau kan rayuwarmu ta zo ƙarshe, ko muna so ko ba ma so. Babu Andi ta kalle ta, fuska ta cike da damuwa tare da tausayawa, ta riga ta fahimci halin ta shiga. Ta ce, ‘yata Bahijja, babu abin da zai raba mu da ke sai mutuwa. Bahijja ta girgita kai da ke nufin a'a, ta ce, babu ko mutu raba mu, rayuwa za ta raba mu dole. Saboda haka ni kaina ban san inda na yi ba, ina na nufa, yaya rayuwata za ta kasance ban sani ba.
Da ina da inda zan ajiye ni kaina, ban da inda zan ajiye kaina, kuma ban san ina zan shiga ba. Ko me za ki ce ki faɗe shi yanzu, domin ni ba zan iya barin ki ba, saboda haka duk inda za ki shiga nan za mu shiga tare, domin ba mu da wanda ya fi juna. Zan zauna tare da ki, duk rintsi duk ya zan kula da ki da abin da ke cikinki. Sai Bahijja ta kalle ta cike da mamaki ta ce, ya aka yi kika sani? Ta yi murmushi ta ce, saboda ina tare da ke dare da rana, ina sane da ke kuma ina lura da yanayinki. A shekaruna Bahijja, ciki tun yana ƙanƙani zan iya gane mace mai ɗauke da shi, don haka karki mamaki, kuma karki jayayya, na tabbatar ke ba mai cuta ba ce, don haka ko ina za ki shiga zan bi ki ba tare da shakka ko shayi ba. Shi kenan babu Andi, yadda kike so haka za a yi, duk da ba ni da kowa a rayuwa, Allah ya bani ke a matsayin uwa da dangi mai share man hawaye. To kayan sa wasu kawai suka ɗauka suka bar gidan zuwa airport, suka samu jirgin Abuja duk da bata taɓa zuwansa ba, amma ta yanke shawarar su shiga arewa daga nan su san inda Allah zai yi da su. Ita dai babu Andi ta kyale ta saboda a wannan lokacin tana cikin zafi, ko me za ta ce mata ba za ta gane ba. Dole ta ba ta lokaci, haka Bahijja ta sa ƙafa ta yi sallama da Lagos, tare da tunanin ta bar birnin har abada ba za ta sake dawowa ba. To Dini ya samu Hajiya zaune a ɓangarenta, kasancewar safiya ce, ya durƙusa har ƙasa ya gaishe ta, yadda ta ga yanayinsa ya sa ta yi masa tambaya ba shiri. Dini, lafiya ka kuwa? Ya na ganka du'a ya matsi jiki a mace, ko ba ka da lafiya ne? Ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, Mama, lafiya ta lau, yanayin rayuwa ce na zo in faɗa miki, ni da Bahijja. Ai, na sani, da yi saurin katse shi. Wannan yarinyar ba za ta zauna lafiya ba, kuma ba za ta barka ka zauna lafiya ba. Tana baƙin ciki da farin cikinka da na Farida. To wai kishi hauka ne? Tabbas za ta gamu da tsananin fushina don ba ƙyale ta zan yi ba. Ta faɗa tana huci. Dini ya murmushin takaici ya ce, Mama, duk ai ba sai kin kai ga haka ba, saboda yanzu Bahijja ta yi nisa da rayuwarta, na yi nisa da rayuwata. Igiyar aure ce daman ta haɗa mu, kuma yanzu ta raba mu kamar yadda kike so. Yanzu gidana Farida ce da yaranta, miji kuma nata ne ita ɗaya. Bahijja, Allah ya kawo ƙarshen zamanmu, ba sauran tashin hankali. In dai akan ni da Bahijja ne ba sauran ɓacin rai, na sake ta. Mun rabu kuma ta tafi, ina neman hutu da natsuwa, ina so zan yi tafiya ko ta wata ɗaya ce, idan hutun yara ya ƙare su Farida sai su koma, in na tashi zan wuce daga can. Na zo muku sallama ne na gaba ba bai fito ba, ni kuma ba na son na rasa jirgina, sai ki sanan masa da saƙon, kuma in na isa zan masa waya. Mama dai ta buɗe baki tana kallonsa tare da mamakin kalamansa. Ya saki Bahijja sai ka ce wata tatsuniya? Dini, da hankalinka kuwa? Me ya zafi na saki? Na san akwai matsaloli, wanda akwai hanyar gyara da yawa ba sai an kai ga saki ba. Yanzu yarinyar nan sai da ta takura ka ta sa ka sake ta? Mama, mu bar maganan nan, Bahijja ce dai yanzu ba mu da wata dangantaka da ita, ta zama tarihi. Don Allah na roƙi alfarma kar ki sake maganarta, kar maganarta ta sake haɗa ni da ke koya mama. Ni zan wuce. Ina za ka? Suka ji muryar Farida tana cika tana batsewa, idanunta cike da fushi. Ta matso gabansa, gaba ɗaya kishi ya rufe mata ido har ta manta a gaban mama take. Ta ce, ka saki Bahijja ko kun haɗa baki ta tafi za ka bi ta. Wato za ku je ku haɗu a wani wuri ku hole, ni za a yaudara za ka ce ka sake ta za ku tafi ku je ku shaƙata, in kun dawo ka ce ka maido ta ko? Wai ni Dini, mene maka ka tsane ni, ko don ina son ka shi ne laifina? Ko daga kai ya kalle ta bai ba, balle ya ba ta amsa ya sa kai ya fice. Mama ta kalle ta sake da baki ta ce, Farida, ashe ba ki da kunya a gaban nawa, kuma mijin naki kike yi wa rashin kunya? Ina tambayar ki. Ta durƙusa gaban mama tana kuka,
Mama ki yi haƙuri, abun ne ya ishe ni, ya ɗaga min hankali. Dini komai Bahijja, ni baya ji baya gani na, tun da aka yi auren nan ya mai da ni abokiyar gabarsa, ni na tabbatar Bahijja ta shiga tsakanina da Didi ne, bokanta ya yi nasarar raba mu. Sai mama ta ji tausayin Farida ya kama ta. Yi haƙuri Farida, insha Allahu komai ya zo ƙarshe, ba wani abin ɗaga hankali, gashi ai Allah ya kama ta, auren ya zo ƙarshe, yanzu za ku gina rayuwarku ku yi farin ciki ke da Dini. Zan dage da addu'a, ke ma ki dage, ki kuma ba wa Dini lokaci, za ki ga zai sauko da kansa, amma ina mai baki shawarar rashin kunya ki daina shi musamman ga mijinki, duk yadda zuciyarki ta yi zafi ki danne, ki kuma dinga kyautata zato. In ba haka ba fa wata ran tunaninki zai iya cutar da ku duka. To haka dai mama ta yi ta lallaɓa ta tare da bata baki sannan ta shige ciki.